Studio and Studio. Makari dan kwamfa mun ke sa kwari si murna. Makarin girki dan fafo na, makarin girki dan fafo ne. Ga shayi dai ga montus ko ba madara asa tabbas. Ga shayin ma zai karye ranar murna har mi fati. Wai shayi no 10 naira ko bin sana shawon 50. Nomo ne ikon Allah zan hakura ko in sha yanti. Na samu kwarin gwiwa zan nemo ko aikin fenti. Auta na masoya ke baiti ko babu kiɗa za mu yi wakas. Yanzun na gane sai kai makari za kai dan sai. Karowa ba labari shi ma girkin baya lasti. Mu yara 'yan zamani tun yanzu ya dace mi fesi. Naija kura na tashi sai yaushe ma za ta yi saitas. Dan yunwa za ta yi illa karma a tsaya dogon satin. Bana wasa da girki in na ci fani bana silent. Ni yunwa ba ta sani in je in ta duba pocket. Alhamdulillah gode Allah yau gashin na ta zama perfect. Sannan zan gode umma wacce ta sani hanyar market. Ban raina aiki na ba yaro ne mai gyaran socket. Ban san menene na wayi gari tamkar fashion. Jin daɗi ba na samu kullum har sai na sha fashions. Kayunwa ta dame mu mulkin Tinubu beri tension. Kulala mun karɓe ta sai mun haɗa kai an kai motion. Kuyi gyara ai ba ta yi dan gashi alamu sun nuna dami muku aikin tawaye. Makari dan kwamfa mun ke sa kwari si murna. Makarin girki dan fafo min. Dan hajiya ne in yin tare da S Fulani. Lafiya ni nake ba matsala in na tashin dora da mai zafi. Ne makari mai kyau ai yafi kai gaye ba makari baka tauna kashi baka shan gishiri. In kai makari wa na dan mazari ku ganni da nusi ne makari ko hajiya ta san makari. Ni buri na alabani kuɗi in sai makari. Buredi da bota akwai daɗi, farfesun kaza akwai daɗi, shinkafa jollof akwai daɗi. Yawun wani tsohon zai tsinke autan masoyi ni na gode. Na kamshi ne ko ta tsose ta ki illoma dan na zo ne. Yarinya ba saddun mu ne shi makari baban kowa ne. Kamshi nake ji wai menene wane ne dan zo ne. Ni fa safa da ranar lissafi na in na samo 'ya'yan canji na in ji ni fresh har kugu na. Daɗin makari in ci madalla kalle shi karau cikin shi farau. Ba makari wai shi gaye sai a beg nan da game nan so ba ban san a kira ni wai dulowa. Dan hajiya yin shi sai da loma. Auta duba zancen nan ni na ga abin I know easy. Ko da mun kai sakon mu wai sai ka ji kowa na busy. Ga makarin baya building duba ka gani ma na lazy. Man da kuɗi za na yi montus kamo ta waya a kira fizi. Akwai matsala katin babu amma ka aro hannun nazi. Shi nazi zero fa yake kama shi yana macin cizi. Wannan yanayin hayya amma ku sani ko mai kunci. Jin daɗi na nan kan hanya. Makari dan kwamfa mu ke sa kwari si murna. Makarin girki dan fafo ne. Keeps Designs